tare da ɗan gwagwarmayar Janar Muhammadu Buhari. Ina waɗanda suke cewa Janar Muhammadu Buhari bai yi aiki a arewa ba. Ina wanda suke cewa ba su ga ci gaban Janar Muhammadu Buhari ba a ƙasar nan. To gani ya kori ji. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari babu abin da bai yi ba don ya taimaka wa talakan ƙasar nan. Mun san da wannan. Gaskiya ne. Yawancin ministocinmu ɗan arewa ne, amma har yanzu arewa ta zama ita ce da kashin baya. Ka je primary school, ku je ku ga abin da ke faruwa a makarantu. Babu kujeru, babu tebura, kuma an ce wai ilimi kyauta. A cikin mu nan akwai waɗanda suke shigo da ƙwayoyi kuma ba matasan mu su sha ƙwayoyin nan don mu hargitsa musu da tunani. Akwai kaya a ƙasa dai ko? Akwai kaya a ƙasa, mama. Kafin a rufe boda muka yi. Kai taka tsantsan, jami'an tsaro ka san samu kudu a wannan sana'ar taku. komai a ce Buhari dole ku innan da aka zaba kowa da ma'ajin da aka ije shi kowa ga abin da zai yi wa kasarsa Najeriya. Matukar za a ci gaba da haka wallahi ba tare ni ba ma har cikin gidan nan sai sun biyo ka. Ku gyara mana. A ba mu kuɗaɗe za mu ba manoma mu hana. A ba mu kuɗaɗe za mu so kayan aikin noma mu je gidajen gonan mu. Duk gidajen gonan mu nan in ka je akwai kayayyakin gwamnati da shugaban Muhammadu Buhari ya ba mu dan a tallafa 'yan arewa mun hana. Kuma mu dinga shiga cikin al'umma muna ce musu gwamnati babu kuɗi. Me amfanin cutar da talakawa? Saboda abin da ana yi ma arewa a can shine ana yi wa kudu. Amma depends on the person that we send to that place. Inda mun farga yanzu kasan mu ce sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta. Ku maza ku kuke danne mana hakkin mu. Al'amura sun fito gaskiya ta fito. Shugabancin mu. Shugaba Muhammadu Buhari yana saurare yana jin korafi. Duk mutumin da bai abin da ya dace ba shugaba Muhammadu Buhari karka ji kunya sadan bai ji kunya Allah ba ka cire shi ka kawo wanda zai iya taimakon gano. Arewa ya ba su mukamai masu faɗi sun dunkula hannayensu sun yi makus sun bar 'yan uwa cikin garari da cizon yatsa. Haba Malam Bala. Fita kiban kudi da Allah. Ke kin yi amfani da Qur'ani wallahi ko ki tafi ko in tattaka ki. Ai ba laifin kowa bane laifin. Kaka. Shugabancinmu shirin mai sana'a investment Nigeria Limited. Ni ne dan gwagwarmayar Janar Muhammadu Buhari. Dan gwagwarmayar shugaba Buhari. Shugabancinmu. Shikenan shugaban kasa shi zai yawo lungu da sako me yasa kuke haka? Duk mutumin da ke zagin shugaba Muhammadu Buhari ya dauki alhakin sa wallahi. A ba ni kadai ne mai wannan fasarar ba muna da yawa. Yan kudi na da hadin kai ba irin mu yan arewa ba. Kokari suke su ga na kasa ya farfado ya taso. Za mu zabe ka. Amma in ka doka ka je can ka manta da mu wallahi sai yi ma recalling. Za mu dawo da kai. As soon as he becomes the senator, he's going to marry you. It's my daughter. Yes. As you are going to Abuja, you have to marry her and take her to Abuja. Auren dole za ka sani. Ba da ita ba, forget about Abuja. Wannan baya cikin sharadi da muka yi ciki. Wannan hannu dole ne ya wanke wannan, wannan ya wanke wannan. Gyara kayanka ne baya mata amaryan ne. Shugabancinmu wanda ya shirya shirin ya ɗau nauyi Musa mai sana'a. Amanar shugaba Buhari yana iya bakin kokarinsa amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a wallahi ku ki aikanku. Bari an ƙara tabbatar maka almulku bi zulmi la yadumu wa in dama damara wallahi damara mulki da zalunci baya tabbata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To nan asiri ya faru. Duk girman ka duk mukamin ka kai duk furfurar ka in ba ka da gaskiya wallahi hukuma sai ta mutu kanka. Ni za ka malalata. To akwai tashin hankali. Ke babanki yana nan? Yana da kuɗi? Ke daga kanki. Waye babanki? A kasuwa ne. A wace kasuwa? Kwari. Iye? Nera. Na kuwa yake. Iye? Ba a yi mana kuka. Babanki yana nan? Yana da kuɗi? Akwai kuɗi. Kina ganin duk wanda muka kirawo kika ba mu shi aka yi magana kuɗi ba za mu samu matsala ba? Makiya ne. Ni ba dan ki da na ta bane. Dan bidin ne ni. Sai da mai. Iya. Duk wani tashin hankali ne dai nake da shi. Ranka dade. In ji ba rushe masallaci ba. An rushe masallaci muna jira Alhaji ya dawo bishasha ya mana na zamani. Alhaji Bishasha 'yan sanda sun zo hannu da kafa sarka suka sa masa suka tafi da shi. Me yayi? Dan kidnapping ne. Ne
Alhaji wanda yallaɓai ya sauke shi a garin nan. Bawan Allah nan ashe ɗan kidnapping ne. Ba dogon zinan nan kwadayensa bane ijawa ba? 'Yan sanda yanzu haka sun zo. Neman yallaɓai kuma ana neman sa a birni. Idan kun je birnin abin da aka ka zo ka gaya mana. Wanda suke yin zagi ko kuma la'anta kan janar Muhammadu Buhari wasu mutane ne guda 15 a cikin 100 wa'annan mutanen wawaye ne.